Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za ku saurari fassarar Alƙur'ani mai girma daga Dr. Adam Muhammad Kankarofi a masallacin shi da ke Sokoto Road. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ladan ga iyayen wanda ya ɗauki wannan nauyin tafsiri. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Mu yi sauraro lafiya. ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala mai ɗaukaka ya ce idan ana karanta musu ayoyinmu a fili ayoyin mabayyana qalu ma hadha illa rajulun, sai ce wannan wani mutum ne yuridu an yasuddakum amma kana yabudu aba'ukum, yana son ya toshe muku hanyar bauta irin ta iyayenku. Wa qalu ma hadha illa ifkum muftara, suka ce wannan alqur'ani ƙarya ce ƙagaggiya, labari ne da aka ƙago shi amma ba abin da aka yi magana. Adu, Samudu, Fir'auna, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, zama kullum aka ƙirɗo shi. Wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, da suka buga su gabaci anan suka ce to tsafi ne mabayyani, an buga wannan bai ba, an bi ta nan ba a yi nasara ba, to ƙarshe sai a yi jam'iyyar mahaukata. Tsafi ne, to an ce tsafi kaga ba shi da kama, kowa da nasa, an ɓadda abin a cikin taro. Wa qala na'am wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha, Allah ce ba mu ba su wasu littafai kafin ka suna karanta su ba, ko littafi kaza bai bayi ne, ba su da littafi, ajamawa ne, ban ba su komai ba. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, a wannan garin na Makka kafin ka ba aiko jakada ba, kai ne jakada da ka zo, kuma kai ne mai gargadi, kai da kai muka bude da kai muka ribe, ji Allah. Wa kadzaba alladhina min qablihim, kafin su an kakkaryata annabawa, kuma wayannan ma da suke takama suna da wani abu. Wa ma balagu mi ishara ma atainahum fakazzabu rusuli, basu ma ɗaya bisa goma ushiri na wayancan basu kai ba, fakazzabu rusuli suka karya jakaduna, fa kaifa kana nakir, da na ja suka ja, ƙarshe wa ta kacaɓewa, Allah su ta kacaɓewa. Wai za ta dula alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyinmu a fili
qalu ma hadha illa rajulun, sai wannan wani mutum ne yuridu an yasuddakum amma kana abu da aba'ukum, yana son ya hana ku dai abinda iyayenku suke bautawa tun asali. Wannan shine ɗabi'ar kare gaskiya da ƙin gaskiya. Duk sanda gaskiya ta bayyana wani yana son ya faɗa da ita, to sai ta kare makarimi, kuma ƙarshe dai baya ba zani zai yi. Ga gaskiya ta bayyana, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sun ce wannan imana kaza yayi kaza, ba mu yadda da kai ba. Sun turo yahuda sun ce gaske ne, an ce kaza, an rasa yayin da za a yi da shi, ya zama gagara ba dau. To sai a fara taɓa mutuncinsa. Kuma mutum ne kuke zaune da shi, kuke yin abubuwa tare da shi, saboda haka sai kuka fara tankiya da shi. Ya ce aini kaza, kace kaza, ya ja kaja, ƙarshe sai ya tabbata yana da gaskiya. To farko abin da aka bare to kuma sai zage-zage, aini ba kaza. Duk sanda ka ji mutum kuna sa'insa da shi, ya fara zage-zage, ya fara cin mutunci, to ba shi da gaskiya. Kuma ya fara taɓa personality naka, abinda ba shi da alaka da wannan. Misali kuna harkar kuɗi, ai ka ban kuɗi na, ai kaza baka ban, na baka ran kaza ga watan kaza, ga ma shaida ga waye, ta tabbata ka bashi. To ni yanzu da ka bani, kaga dama fa ka kanin baban kama aka ce ya taɓa guduwa daga wani gari, wane ne me ka wannan zance? Ba shi a tsari, kuma ya koma maimakon abin da ake magana a kansa haƙƙi, to ya fara koma kan personality. Kuma duk duniya kuma attacking na personality yana nuna rashin gaskiyar wanda yake a nan, ko baya cikin tsarin shari'a. Ba da abin sa kake yi ba, da gundarin abin da aka zo yi akan magana akan sa ake yi. To suka ce ma za Allah rajulu, wannan wani mutum ne yuridu an yasuddakum amma kana abu da abakum, ai so yake hana ku abin da iyayenku suka yi. A'a a tsaya akan abin da ya zo da shi. Larabawa ne ku, kun ci alwashi bai iya ba, kun iya, aka ce ku zo da alƙur'anin nan. Ta gagara, ubangiji ya yi musu sauƙi, raba-raba, ice fa'atu bi ashiru suwarin mithlihi muftarayatin, ku zo da ayoyi guda 10 kwatankwacinsa. An zo da sauƙi, raba-raba, abin ya gagara. Karshe yace kaga waliji tama'atul insu wal jinnu ala an yatu mithla hadha alqur'ani la yatuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahiran. Wallahi da mutum da aljan in sun haɗu zo da alqur'ani irin wannan ba za su iya zuwa da shi ba. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirina. Idan ba ku yi ba yanzu, har abada ba za ku zo da shi ba, har abada. Da haka wannan ya bada cewa Qurayshawa ba su da hujja, Larabawa ne su masu fasaha, annabi ma bai taɓa zuwa wani garin ba. Suka ce walaqad na'lamu innama yu'allimuhu bashar, ice lisanul ladzi yuhiduna ilai a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wani mutumin ne, mutum kasar Roma yake zuwa Makka, annabi suka dan gaggaisawa da suka ce to ai shi yake koya masa alqur'ani. Allah ya ce ai lisanul ladzi yuhiduna ilai a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wancan fa ko larabci bai iya ba, shi ku alqur'ani balarabe ne usul, da larabci ake magana. Ta ina ne wanda ba shi da abu zai ba da shi? Ba zai yi ba. In ya muri ka ɗauko inyamurin wato ainihin a Ohazara, ko ka ɗauko inyamuri a cikin tsatsakin garin su Enugu, ka ce wai izo ya koyar da Hausa, ka ce ma wai malaman jami'a da wanda ce koyar da Hausa shi ke koya musu Hausa. Ka zo da abin da ba zai yi ba. In ji yara, ka zo da fasha, wai fasha, ka zo da fasha. Da haka wayannan awwa haka suke tafiya. Mutum idan ba shi da gaskiya to ya ta kauce wa qalu, suka ce ma hadha illa ifkum mubtaran, suka ce wallahi ƙarya ce, tatsuniyoyi ne na mutanen da aka tara su, gizo ne da ƙoƙi, adawa da samudawa da maganar da yake yi kaza. Shi sa shakiyin cikinsu An-Nadar bin al-Harith yaga ana sauraron ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai irin abin da na 'yan siyasa zai ebe mutanen, sai ya kashe kuɗi da yawa. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi, sai ta bi can garin ƙasar Fasha da Rumawa ya siyo littattafan tarihin sarakunansu
ya ce ai Muhammad yana ba ku labarin Adu da Samudu, ku zo ni in ba ku labarin Fasha da Rum. Allah ce fa bashirhu bi azabin alim, kai masa bishir da azaba mai raɗaɗi. Wannan aikin da shi yake yi sai ku ta kama shi addu'ar ya raba mutane da alƙur'ani, abin ya gagara. Duk wani karatunsa, duk wani buɗe littafansa, duk wani bayaninsa, alƙur'ani ya danne zaƙin nasa. Sai ya zo ya samu ma'aikin Allah sai ya ce tara mutane, ice idan dai tsakaninmu da Muhammadu a ɗakin Ka'aba fa, in wane ne akan gaskiya, Allah kai mana ruwan duwar daga sama in shi ne akan gaskiya, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, duk ciki ba abin arziki. Allah idan da mu da Muhammadu wani ne akan gaskiya, in dai Muhammadu ne akan gaskiya, to Ubangiji kai mana ruwan duwar daga sama, ko ka zo mana da azaba mai zafi wacce ba za mu iya ba. Ka ji ɗan gwari, kaga da hankali Allah wannan abun da Muhammad ya zo da shi, idan shi ne akan gaskiya, Allah ka sa mu bi shi, ko idan mu ne Allah ya sa ya biyo mu. A'a, shi duk ciki ba abin daɗi. In dai annabi gaskiya ne, to Allah ya musu ruwan doro daga sama, ko ya zo musu da azaba mai raɗaɗi, sai ku Allah ya ansa ta ƙarshen. A Badar yana daga cikin wanda aka kama shi a hannu a fursunan yaƙi. Ma'aikin Allah bayan an gama raba ganima kwana hudu shi da Uqbata bin Abi Mu'ayth al-Umawi, shi kuma al-Abdari, a hannu aka kama su. To da ma'aikin Allah ya kama su bayan kwana hudu ya gama raba ganima, ba wanda irin suna a cikinsu, ba wanda ya tuba, ba wanda ya nemi wani abu, haushi ma suke ji suna kwafa. Ma'aikin Allah ce da Sayyidina Ali na yi gaba, sare musu kai. Azaba mai raɗin ta kama shi anan, aka tsinke masa wuya. Allah gaggauta da ransa zuwa wuta, wa bisal qarar, tun da matabbaci wuta, Allah ka tsare mu. To wannan a haka shi ma dai a Larabawa, Qurayshawa kokari suke su kwaci kansu. To da suka ga dai abin da ya bai ba, wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum in hadha illa sihrun mubin, suka ce to ai tsafi ne kuma. Sun ce da zai raba mutane ne da abin da iyayen suke kai. Na biyu sun zo da babban magana, suka ce kirkirar zancen aka yi. Na uku yanzu sun ce tsafi ne. Duk dai kama ake yi, duk dai rashin hujja ce. An ce tsafi ana koya masa, aka ce ku zo da irinsa. Kun ce tsafi, ai kun san tsafi kuma ku yi tsafin ma. Sun ce waka, an ce kuma mawaka ne masu fasaha, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, kuma ku zo da wakar aji ta gagara. Sun ce a ringa hayaniya, kada a saurari alƙur'anin nan. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wa laghaw bihi la'allakum taghlibun. Dan Allah a tsaya a yi hayaniya, a yi hayrani, kada a bari gaskiya ta fito. In ya zo yana karanta a ta doke-doke a gurin, a yi faɗa a gurin, a yi ashare a gurin, in ya zo yana yi a kafa kiɗa a gurin, kada a saurare shi. Kaga dai hujja babu. Ina dai akan magana ta farko, an koma dai jam'iyya ta marasa hankali, jam'iyyar mahaukata. Ba za a iya dafe ka da hujja ba, to bari a kullo maka ta ƙarfi ta hanyar da ba za ta yi daɗi ba, a kafa kaɗe-kaɗe, a kafa abin da ba zai yi amfani ba don a yi maganinka. Kuma har gobe da gaskiya da wannan ƙarya haka ake wannan fama. Wallahi har gobe tsakanin addinin musulunci da wayannan da ba musulmin ba, haka ake ta fama da su. Ba abin da ake koya musu a coci sai gaba da musulmi, ya za su bullo musulmi. Amma ba wai gundarin addinin ba, ba su san shi ba, mai koya musu ba bai san shi ba, mai koya masa ba bai san me ake ba. Ai an danne ku, ai ba a koya muku kaza ba, ai cuce ku, sarakuna sun muku kaza, malaman sun hada baki, an yi kaza. Iya abin da ake koya musu kenan, sai kaɗe-kaɗe sai raye-raye, sai kaɗe-kaɗe sai raye-raye. Daka abu ne wanda yake mara daɗi, abu ne wanda yake mara wato ainihin a rashin arziki, abu ne da yake rashin kan tsari, hayaniya yayin kawo hujja.
in baka da ita. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru na'am wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Mun ba su wasu da bai da su karanta ba. Duk mutumin da ba shi da littafi ko to mai bulimbituwa ne. Duk wani addini in dai ba littafi to ba tsari to bulimbituwa ne. Kai mai tsarin ma an jagwalgwala tsarin abin ya tari ya lalace ya zan bulimbituwar. Ga littafin amma abin ya zama bulimbituwa saboda me an yi jagwalgwalo a cikin tsarin. Addinin Kiristanci, addinin Yahudanci dama su ne masu littafai. In ka duba wayancan dama hauka ake, maguzawa ne. Addinin Buza wai yana da asali a addinan farko, ba shi da wani asali a addinin farko. Babu wani addini da Allah ya saukar da shi a ce wai daga tunani yake faɗowa. To me amfanin annaba, me amfanin abin nan? Tsohon addinin Indiya ne Barahima Burhum, shi ne ya rikide ya koma Buza. Duk daɗewarsu a duniya fakan ake shirme ake yi, a sa wata 'yan riga, a sa wani zani da gyauto da mayafi da wani wane ne ya hana kansa cin abinci, ya samu wani guri ya zauna, ka zauna kam ka yi tunani, in ka rike da fararen kaya za ka ga kaza, za ba ka ga me za ka yi a rayuwarka, ka sa mudubi a gaba, ka sa fararen kaya, ka zauna ka nutsu kai tsib awa biyu. To ina rawu mu rayuwa ma mun san rayuwar mu. Ai rayuwar musulmi ya santa, a rayu ne a mutu, na wani abu da ai sai addini da zamu, sai abin da Allah ya kaddara mana zai bamu. Ba wanda ya sai shige wannan kuma kaddara, ka nemo abin da babu ko ka samu abin da yake da ba zai yi ba, an riga an gama. Saboda haka zancen wani sai ka zauna ka yi wanka. Dan sun fara halakar da yara shekaru 40 baya, shine suka zagayo ta cikin wayoyin nan yanzu ake ga yara ai ba addini, ai akwai wane ne, daga masu kira a ciki su wani kaza, ai ba Allah a ciki, ba annaba a ciki, akwai kaza a ciki, akwai zalunci a kaza, masu kaza. Yanzu ta nan suka bullo kuma an dawo ta cikin harkar wato ainihin zamani, musamman samari ta nan ake iban su. Yaro karami sai ya taso ya ga ubansa ba Allah ba annabi, ai ta ba ma da shi. To ai wannan ma ina ganin ai ba wani abu ne, ai wannan ma ina ganin kaza ne, saboda shaki ya gaya masa a waya ga yadda za a yi. Allah ka sauka. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, ba mu aiko jakada ba a Makka sai kai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kafin ka zo babu, bayan ka kuma ba za ka ƙara yi ba. wa kadzdzaba alladhina min qablihim wa ma balagu mi'shara ma atainahum fakazzabu rusuli fa kaifa kana nakir. Kafin kai an karyata annabawa, wannan sanyin zuciya Allah yake ba ma'aikin Allah. Annabawa da yawa an karyata shi. Kazzabat qablahum qaumun nuhin wa ashabur rasi wa thamud wa qaum fir'auna wa ashabur rasi wa thamud wa adun wa fir'auna wa ikhwan lut wa ashabul alika wa qaum tubba kullun kadzaba rusula fa haqqa wa'id. Wa'annan duk sun karyata annabawan nan gabaki daya. Allah ta'ala ya tura ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama wannan saƙon dan ya rarrashe shi, ba kansa farau ba. An ƙaryata annabi Hudu, an ƙaryata annabi Salihu, mutanen Tuba sun ƙaryata shi, ashabar rasu mutanen annabi Shu'aibu, mutanen wane ne, mutanen duk sun ƙaryata annabawansu. Dan an ƙaryata ka a yau ba kanka farau ba. Kuma abun mamaki Allah ya ce wa ma balagu mi ishara ma atainahum, wallahi abinda muka ba wa yancan na karfi da dukiya da muka basu, kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha bani isra'ila. Irin abinda muka ba fir'auna 1/10 waɗannan qurayshawan ba mu basu ba. Abinda Allah ya ba wa fir'auna 1/10 ba ba qurayshawa ba. Abinda Allah ya ba adawa, atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun wa idza badashtum jabbarin fattaqullaha wati'un. Abinda Allah ya ba adawa na ƙarfi da abinda Allah ya ba su gidaddaji da suke yi, mahadika ture gidaje, mahadika ture. Abinda Allah ya ba su bai ba Qurayshawa ba. Ƙarfi da Allah ya ba Samudawa, dutse suke rarakewa suna shiga lokacin ɗari. Watan hitunar jibala buyutan, ba kire, ba katafila, ba loda, ba wacece, duk abin da ka sani na kayan aiki babu.
da ƙarfin ƙwanjin tuwo ake ƙwaƙula dutsen. Ƙarfin ƙwanji za a saka namiji ƙato izage saruru ya ƙwaƙule dutse, wanda yanzu in ka nuna masa nan ba zai yi ba. To me ya jawo suka yi wannan? Allah ce kaga sun fi ƙarfin wa'annan, to wa'annan 1/10 su kai na wa'annan ba. Yanzu ka dubi mutanen Masar, a haram na Masar, wannan gine-ginen pyramid na Masar, har yau suna daga cikin abin mamakin duniya. Ya aka yi wannan ginin? Ga technology yanzu, ga kayan aiki yanzu, ga katafiloli yanzu, ga injiniyoyi yanzu, ba abin da zai baka tsoro a duniya. Ka san duniya Allah ta'ala ya shimfiɗa ɗan adam ya bashi ilimi, sai ka kalli yanda ake gine-gine a cikin teku a Dubai. Ka ga wannan birnin ya ake yin sa a Dubai. Awa ɗaya kudu za ka kalla documentary ɗin kai kallo, kaga kayan aiki, kaga inda ake yi a tsakiyar ruwa, ana gini, ana tada birni ba na wasa ba. Amma duk da wa'annan irin wannan da ake yi, an rasa yanda ake wannan gidajen na Masar. Da me aka ɗauko bulan, ya aka kawo bulan, ya aka jera bulan, shekaru dubunnai gini yana tsaye. In ban da ɗan hancin wannan mutumin da ya ɗan ɓantare kwanaki, akwai ɗan hancinsa da ya ɓantare da wannan abu mai kama da zaki abu da haun, har yanzu za ka ce ginin ko motsi ko rawa ba ya yi, ga shi a tsaye. To wannan abuwa in kana auna irin su, kisa Allah ke ce a yawo a ban ƙasa, don ku ƙarshen wanda suke gaban ku ta kasance sun fi ku ƙarfi, sun fi ku iyawa, sun fi ku ilimi, sun fi ku sanin abin da ake ciki, amma Allah bi da su. To ashe ana tauna wato ainihin aya ne ko tsakuwa dan aya ta gani ta tsoro. Ku da kuke takama a Makka kun isa, ku kuka iya, ashe ba ku iya komai ba, ba ku isa komai ba, don wa'ancan na gaban kuwa ba su isa komai ba. Allah ka taimake mu. Saboda haka Allah ya ce wa ba balagu min shara ma ataina fa kadzabu rusuli fa kaifa kana nakir. Na ja sun ja, to musun da nayi musu na ce ni ne Allah, wayannan annabawa na ne, wannan littafi na ne, suka ce a ba Allah ba annabawan ba littafin. Ƙarshe waye ya kwanci kin nadama? Allah su ne. Waye ta kacabewa? Su ta kacabewa. Wa abin ya rikicewa? Su ya rikicewa baki daya. Allah ka sauka. Allah ta'ala sai ce na'am. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. Allah ta'ala ya ce qul innama a'izukum biwahida, ice abu ɗaya nake son ja hankalinku da shi akai, an taqumu lillahi masana wa furada, ku tashi zuwa ga Allah ɗaya kunku ko ku biyu, summa tatafakkaru, sannan ku yi tunani, ma bi sahibikum min jinna, wallahi wannan annabin naku ba mara hankali bane, ya fi kowa hankali. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, shi dai mai gargadi ne gare ku kafin zuwan azaba wato ainihin mai radadi. Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, ice in na tambaye ku na lada to a abin na kanku. Ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, ladan ku ban tambaye ku shi ba, ban ce ku bani komai ba, ku rike kayan ku. In ajriya illa ala Allah, ladana na ga Allah. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, Allah shine mai lura da dukkan komai, Allah shine mai kula da shi, Allah shine mai tsaya komai. Qul inna rabbi yaqdhu bil haqq, ubangiji na yana miƙa gaskiya, yana ɗora gaskiya. Allamul ghuyub, Allah shine masanin asirin gaibu. Qul ja al haqq, ce ne gaskiya ta zo, wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id,
ƙarya kuma ta ɓalɓalce, ba za ta gyaru ba, ba za ta dawo ba, ta gama yawo. Qul in dalaltu, ce ne idan na ɓata, wannan taushin magana ce. Fa inna ma adillu ala nafsi, ma akai na ne, ai ba kanku bane. Wai ni ta daitu, in kuma na shirya, to fa bima yuhi ilayya rabbi, abinda Allah ta'ala ya aiko min ne. Innahu sami'un qarib, ubangiji mai jin magana ne kuma a kusa yake. Muka ce kwanaki yana daga cikin sunan Allah ma qaribu, gashi nan innahu sami'un qarib, wai za su alaka ibadi anni wa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Wanda ba sa cikin asma'ullahi husna wannan guda 99 na gurinku, akwai sunayensa daban da ƙare-ƙare akwai, kuma sai an ciccire wayansu daga cikin wayannan. Qul inna ma a'izukum bi wahida, Allah ya ce ne muku gargadi da abu guda ɗaya, ko ku saƙon da zan baku guda ɗaya ne. Kun rikice a harka alƙur'ani, kun rikice a harkata, kun rikice a ina ne, to ga saƙo nan guda ɗaya in magani kuke nema. An taqumu lillahi mathna wa furada, ku tashi ku biyu ko ɗai dan girman Allah ku je ku yi tunani, ku yi gungu, ku zauna, ku baje ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a faifai, ku baje alƙur'ani a faifai, ku duba ku gani haka ike ko ba haka ike ba. Kun samu masoka, kun samu gurin da ba daidai ba, kun samu wani saɓani, a'a ba daidai ba ne abin da aka yi tatsuniya ce, dan Allah ku je ku yi tunani. Wannan shine rayuwar duniya kuma abu mai kyau. Duk abin da izo maka a duniya tsaya ka kalle shi duba na tsanaki. Wannan wa'azin da Allah yi da maganar da yi da ƙuran da imu zai su duba su yi tunani akan ma'aikin Allah da alƙur'ani, zauna su yi mitin, su gana, su fidda ƙwayar abin da suka samu, su fidda kwaminike. Sun yi ba ɗaya ba, sun yi ba biyu ba, sun yi ba uku ba, sun yi ba hudu ba, sun yi yadda duk za su yi, sun ya gagara, abin ya gagara. To ya tabbata cewa an bi ƙarfinsu. Suka ce manzan Allah yana da halinka. Allah ce ma bi sahibikum min jinna, wallahi ba shi da komai na abin da ku tsammanin na rashin hankali da za ku yi. Yaya dan Allah yaya za a yi? Ai sun ce ma'aikin Allah ba shi da hankali misali, to sun fi kowa rashin hankali. Dan ga mara hankali ya kawo abin da su suna da hankalin sun kasa kawo shi, kaga waye mahaukacin? Allah ji kan malam kamar misalin da yake bugawa ne a Danja, Dr. Ahmad Allah ya ji kansa. Ya ce mutane idan duk ilimin garin nan, duk masu tunanin garin nan, duk hankalin garin nan, yaro ne zai tsaya ya ringa baku hannu. Yaron ma mahaukaci ya sha kwaya, ya sha dan daba, kai dakata sai ku dakata, ku kuma ce shige ku shige ku shige ku shige, sai ce dakata nan ku shige ku shige. Ice kaga abin da yake gaya muku, kai ba ku da hankali, na fi ku hankali, ku tsaya haka. Shi mahaukaci ne yake gyara masu hankali a Najeriya. Kaga alama kowa ba shi da hankali kenan. Domin in ka bar gurin ka ce kowa ya shige ba dan wannan mahaukacin ba, to cashewa gurin zai yi, kowa da yadda zai yi, sai a awa ɗaya ba shige ba. Amma ga mahaukaci ya ce koma can kai, koma can, dakata dakata, kai ku dakata, sai ku dakata, sai kuma haka, yana haka, ana dan sa wannan hankicin, ana ha dakata haka. Kaga alama ba hankali ga mutane a jikinsu, domin ga wanda mara hankali ya fi sa hankali. To shine irin Qurayshawa, da ma'aikin Allah ba shi da hankali misali, gashi ya zo da gagarabadau, ya zo da alƙur'anin nan, sun kasa kawo kamarsa. An ce ko da aya 10 su zo sun kasa, an yi zo da abin da ya zo da shi, to waye mara hankalin? Kaga su ne. Daka shi ma alama ce ta ba ka da gaskiya ka ringa ce da mutum mahaukaci. Ai wannan haukan ba zan yi shi bane. A'a ba wannan muke, me hujja? Me hujja? Allah tsine mai ƙarya, an ji Allah tsine mai ƙarya, me hujja? Ai ba ka hujja ba har yanzu. Surutu kake yi, fada kake yi, zage kake yi, cin mutunci kake yi, har yau dai ba hujja. Kai mu haka muka gada, haka muke so, haka za mu yi. An taɓa yin debate da wani babba a wani guri babba a nan Kano. Ya taho da littattafai shi ɗayan ya zo
aka ce me dalilin faɗarka kaza, ya ce kaza ne, sai ya buɗe shafi sai miƙa masa. Ina kaza, ya ce gashi, kun ce kaza ba muka fara faɗa ba, ga Allah ne faɗa, ga ma'aikin Allah ga kaza a lokaci kaza, ba mu bane. Karshe sai aka biyo da wannan jami'an makudan, kai mun ji duk abin da ka kawo haka ne, amma ba za a yi ba, dan mu garin nan ba haka muka saba za mu yi ba. Shi kenan, mu haka muka saba za mu yi, ba za mu yi ba. Saboda haka ka je ka rike gaskiya ka rike hujjarka, al'adar mu za mu ɗauka. To kaga nan lamari ya ɓaci. Zancen gaskiya ko rashin gaskiya ba shi ake nema ba, kuma ta tabbata ba su da gaskiya, an musu ƙuri. To Allah ta'ala ka gaya musu, yace in huwa illa nadhirun lakum, manzan Allah mai gargadi ne gare ku, bai da dai azabin shadidin, kafin azaba mai ta same ku, shine kafin ranku ya zo makogaro. Duk abin da ake maka gata ake maka, wallahi tallahi kafin ranka ya zo makogaro. Wanda duk ransa ya zo makogaro, wallahi bai imani da manzan Allah ba, ya gama yawo. Idan duniyan nan tasa ce zai ba wa Allah cin hanci, wallahi Allah ba zai karba ba. Allah ya ce da za su cika zinare da azurfa a cika duniyan nan da shi, su miƙa wa Allah a cin hanci, ransu ya zo makogaro, kada su game da Allah irin halin ka samu kansa a ciki. wala wiftada bihi, ita ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Ba mai takeici irin wanda izo ya mutu ba akan addini ba, wallahi sai ya takeici ba karami ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga sanda mutum ya fara daina ganin duniya, to daga nan ya shiga cikin masifa da ba zai fita ba. Wallahi da za a bar shi ya ƙara ɗaya, malamai suka ce sai ya matsar da komai daga gurinsa saboda azaba. Ga mala'iku sun zo, walau tara idan tawafal ladina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, sun zo da bakaken karfe, sun zo da mari, sun zo da kayan daukar rai. Mala'ika fa ya zo da kayan daukar rai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan gabansu da fuskokinsu da bayansu, suna akhriju anfusakum, ku fito da ranku. Yaya dan adam zai fitar da ransa? Ko abincin da ka ci jiya zaka iya fito da shi, ko wanda ka ci shekaran jiya zaka iya fito da shi. Al yawma tujzauna azabal huni, a yau za ku ga wulakanci, azaba ta wulakanci. In ba ku san wulakanci ba, yau za ku gan shi ƙuru-ƙuru yanda yake. bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri haqqi wa bima kuntum tafsiquna, saboda girman kan da kuke yi dan fasikancin da kuke yi, yau kun haɗu da Allah, magana ta ƙare, Allah ba zai muku gafara ba. falan yaghfirallahu lakum, kun shigo kenan. fadkhulu abwaaba jahannama khalidina biha fala bi'sa mathwal mutakabbirina, ko ba bi'sa mathwal mutakabbirina, kun shigo gidan jahannama ta ƙofofi daban-daban za ku shiga. Allah ya ce kuma la yakhaffafu anhum min azabiha wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa wayyo Allah rabbana akhrijna min hana amal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Yace awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir wa dhuqu fama lil zalimin min nasir. Allah ka sa mu musulmi. Shi kaga annabawa suna ta kokari. Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-hadith fatir as-samawati wal ard anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani musliman. To kai ta kai. Annabi Yaqub ta da yayan sai ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, wallahi ba mutuwa ake jin tsoro ba. To wai idan ka ce kana jin tsoron mutuwa ko baka son ka game da Allah, yanzu a ina kake? A ƙasarsa kake, a samansa kake, rufinta, a cikin arzikinsa kake ci, da izininsa kake ci, kake kwanciya, kake tashi, kake komai. Kana nufin yanzu da kana da rai ka tserewa Allah ne? Ai Allah abin kauna ne, ba abin tsoro bane. Lahira abin kauna ce, ba abin gudu bace. Me maka azaba a lahira in ya ga dama sai maka a duniya. Ba lallai sai ka mutu an saka a kabari, ai an kai ka can an rube ka waye kana nan sai maka azabar da zai maka. Ashe ba gudunsa ake ba, ƙaunarsa ake. In dai ka mutu kana musulmi to an yi ta kai, kuma duk abin da zai zo wallahi mai sauƙi ne. In Allah ma ya ga dama sai ya yafe maka ko budawa ba zai ba. Wallahi duk yayi mayayi manka, in dai ka mutu kana musulmi, in ya ga dama
wallahi ko budawa ba za yi ba. In ya ga dama kuma ya buda, in ya ga dama ya maka azaba gwargwadon abin da ya same ka, in ya ga dama ni akwa, in ya ga dama gaba ɗaya ma ya mana akwa. Muna fata Allah kai mana akwa. Allah ta'ala ya ce qul ma sa'altukum alaihi min ajrin fa huwa lakum. Ni ban tambaye ku lada ba, dan adam ba abin da ya so irin dan bantara, kasan dan adam ba san bantarwa. To nawa za ka biya ni? Duk wanda zai ma aiki a duniya sai ka biya shi. Da Allah rushe min gidan nan, nawa za ka biya ni? Gina min gidan nan, nawa za ka biya ni? Mota ta lalace, gyara min, an gama gyara. Alhaji ai ba za ka tafi yaya? Yi ma wanki, biya ni, yayi ma kaza, ayi kaza, kowa sai ka biya shi. Kowa sai ka biya shi. Amma ma'aikin Allah ce ba komai, ni dan Allah nake yi, ba na neman ladan ku. Duk wanda ya shigo addinin musulunci ya shigo a bagas, ba magana sai ka biya, ba magana kati, ba magana kaza, ba magana kaza. Allah ya yadda zai biya ni. Ina jariya illa Allah, illa ala rabbil alamin. Ladana na Allah ubangijin talikai. Ku rike sakon da na kawo muku, kyauta na kawo, rahama ce ni, Allah ya turo ni. Amma in ba annabi ba addinin musulunci ba, duk abin da za a yi sai ka biya. Allah ka taimake mu, ka sa mu gane gaskiya ce. Allah ta'ala ya ce in ajriya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Ubangiji shine mahallaci a dukkan komai, yana nan. Allah shine ake kallon komai. Wala ya'zu an rabbika mithqala dharratin, kamar da ayat ta ka da farko, fis samawati wala fil ardi wala asgaru min zalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Da karamin abu da babban abu ubangiji subhanahu wataala yana kallon sa. Allah yace wa ma ta'amaluna min amalin, duk abin da kuke yin sa, kuke aikatawa ko kuke karantawa, ma tatuluminu min qur'ani wala ta'amalu min illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Muna nan yayin da kuke aikin. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawmal qiyamah. Duk wanda izo da abu kuke yi, in ku bi ne Allah shine na uku, in ku uku ne Allah shine na hudu, in ku biyar ne Allah shine na shida, ko mafi karanci ko mafi yawa Allah na tare da ku. Kulle-kullen abin arziki ake yi, ba na abin arziki ake yi ba, yaya ake ciki, da daddare ne, da rana ne, abin da Allah ya yarda da shi ne, wanda bai yarda da shi bane, Allah yana kallo, huwa ala kulli shay'in shahid. Kuma ranar lahira ya ba kowa labarin abin da ya aikata. Ka manta Allah ya riƙe, asahu Allah wa nasuhu. Dan rayuwa tana da tsaho, shekara ka 20, shekara ka 30, shekara 50, 60, 70, 80, ba wasa ba. Ka manta da wasu abubuwa, mafi yawan abu ka manta da shi kafin ma ka zo tsufa tukun. Kafin ka zo tsufa, ɗan ka yi ne maka bayanin kansa, ɗan da ka haifa. Matarka tana bayanin kanta. Na gaya muku gashi an kasa gashi ga ta ko? An je asibiti an dawo, ya tsira mata ido. Ce ni kamar na taɓa ganin ki, ta ce ni ma kamar na taɓa ganin ka. Matarsa shi wallahi. Tsufa ya tsufa. Wallahi kamar taɓa ganin ta, ya kama ya santa. Wani na santa. Ce ai ta iya hajiya, da wani ma kamar na ga taɓa ganin ka. Duk biyun ba da ke gane me ake yi. Shi kuma ɗayan na gaya muku in ya tada da rigima, nasu abin nan ne. Da ya tada da rigima sai an kai shi gari kaza, ya saba zuwa gari kaza, ta to shi kenan. Sai a fita shi ta nan kobar, sai a da ɗaya tsana sanda zuwa alhaji, sai to madalla ma a ce ba gashi ba mun je mun dawo a ɗaki ne ba an canza masa kofa, ana sanda zuwa ya tafi. To kaga duk aikin da suka yi na duniya sun manta shi, amma wallahi yana gurin Allah a rubuce, a sa hullahu wani su, Allah ya tsane shi. Allah ka yafe mana. Allah ta'ala ya ce qul inna rabbi yaqdhifu bil haqq, ubangiji na yana wato dora gaskiya
ya ɗora ta akan abin da take, ya aiko jakadu, ya aiko annabawa, ya kawo littattafai, ya kawo wane ne, ya ƙazo bil haƙƙi, allamul guyub, Allah shine masanin asirin gaibu. Duk abin da ake yi ai yau dan adam kwakule ke isar rayuwa, amma ba zai yi ba. Wallahi ba wanda ya san abin da za a yi gobe, sai dai hasashe. قل لا أعلم في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. ba wanda ya san inda zai faɗi ya mutu, ba wanda ya san inda za a tashi alƙiyama, ba wanda ya san kaza, ba wanda ya san kaza, ba wanda ya san kaza. Abubuwa jingim a jikinka ma akwai abubuwan da baka san su ba, haka za ka haƙura da su, haka koma lahira. Ba wanda zai san adadin sel da yake jikinka, babu. Ko gashi, ko motsin da suke yi, ko abincin da suke ci, ko fentin da suke fitowa da shi baki ko fari, wallahi haka Allah ya shirya, haka za ka haƙura. Kai ƙwayar mani da kake haihuwa 'ya'ya ma haka za ka haƙura. Miliyan nawa ne Allah ya kashe ragoye guda ɗaya, rago ina suke, ya suke, a ina aka halice su, ya aka yi kwan, a ina kwan ya haɗu, na macen ya yi, ya aka yi, haka kowa zai haƙura, har a koma ga Allah, ba da zai iya yi. Ya kake girma tun kana ɗan ƙarami, ba ake adjustin, ka koma babba, ka ƙara kaza, aka buɗe nan, aka tsaka nan, haka kowa zai haƙura har ya koma ga Allah. Hatta abincin da muke ci yanda ake markaɗansa ya zama dusa mai amfanin a iba, a turo shi ya fito ta salansa ya fito ƙasa, shi ma ka za ka haƙura. Ya ake wannan markaɗan, oho. Ka dubi ƙoda ƙanƙantarta, ka dubi girman injin dialysis, amma baya aiki irin nata, da an yi kwana biyu sai an kuma komawa. Inji ƙato, ka dubi wahalar da ake sha da inda abun da ake yi domin ya aikin ƙoda ƴan ƙanƙanuwa. Ƙodar nan ƴan ƙanƙanuwa ga ta anan, ga ɗaya anan ƴan ƙanƙanuwa. Ta tace ruwan, ta je ware jinin, ta tare kaza, aikin ta kenan safa da rana da dare. Ran da duk ta tsaya so ɗaya, matsala ta faru. Allah ka taimaka mana. Allah ta'ala ya ce قل إن ربي يقضي بالحق علام الغيوب قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. lallai ƙarya dai ta balbalce, ja alhaq wa zahaq albatil innal batila kana zahuqan. ƙarya kullum ba za ta yi amfani ba. Bahaushe ma ce fure take ba ta yaya, kuma ga ta da kyau amma ba yaya. Bishiyar ƙarya, ni ko bayan wannan ƙaryar akwai ta ƙaryar ne, wata balawa nan mai kyau, haka mai kyau, ko akwai ta ne yalo din nan ƙarya shi ne ƙaryar. Kamata a nan amma can ba Abuja ga ta nan nan rumfa kwale ma akwai ta. Daga baya din nan ba, wallahi bai kafurin kyau. Nan kawo su aka yi a can a jeji su. Ƙarya bure take ba ta yaya. Kuma ba haushe ya kyauta ce kullum sai a ce ƙarya ka ta ƙare, amma ba ta ce gaskiya ka ta ƙare ba. Ƙarya ka ta ƙare yau, ƙarya ka ta ƙare yau, ƙarya ka ta ƙare, amma ba ce gaskiya ka ta ƙare. Saboda girma na gaskiya da jin daɗin ta. Allah ce qul in dalaltu, ice in na bata fa inna ma adillu ala nafsi, to na bata ne akan kaina. Wai ni ta dai to in na shirya bai ma yuhi ilayya rabbi, abinda Allah ya aiko mini, innahu sami'un qarib, ubangiji mai ji ne ga abinda aka kira shi, mai ansa maganganun bayinsa ne, sannan a kusa ike. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ka taimake mu. Anan akwai hujja ta asha'ira. Na'am. Sai mu tsaya anan, sai mu shiga tsokacin mu na azumi ko walau tara iz fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib. To a tsokacin mu na azumi za mu tashi abin da yake bata azumi kai tsaye. To amma kafin nan akwai ta yawan tambayoyi da suke bullowa, shi ma haka ne, amma a ɗauka gari yanzu ya waye. Gari ya waye, ya halatta mutum a azumi ba komai ya wayi gari da janaba. Da daddare janaba ta same shi bai wanka ba, dan an yi asalatu yana da janaba, to ba komai sai ya wanka sai ta masallaci. Ma'ana
janaba ba ta karya azumi. Aisha hadisi sahihi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tace asuba tana riskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da janaba, saboda kaga ba matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bari har gari ya waye, alfujir da keto, yana da janaba, sannan yayi wanka, sannan ya tafi masallaci. Gari dai yanzu ya waye, to sai abubuwa da suke faruwa kafin gari ya gama wayewa kuma akwai su. Sai wani ya ce da ni shi dai ya ji mutum a bayansa, wato mana ya ji hajiya a bayansa, bai ce ta zo ba. Sai na ce ai ba matsala, ba matsala, kwanciya da iyali kafin gari ya waye a mayafi ɗaya ko a gado ɗaya ko a kujera ɗaya ko a zauna tare babu matsala, babu matsala. A taɓa iyali, runguma iyali, wasa da iyali ba shi da matsala. Amma sai malamai suka ware gida biyu. Abdullahi dan Umar Allah ƙara masa yadda, Abdullahi dan Umar Allah ƙara masa yadda, sai ce ya yadda tsohon kwano, tsohon kwano ya yi haka, amma yaro ƙarami kada ya yi. Ni ma na yadda, ko kuma kun yadda? Ya yadda ba laifi ba ne, saboda dalilan da za su zo guda biyu. Muna da dalilai guda biyu. Dalili na farko shine wani mutum ya zo ya samu matarsa sai ya sumbance ta da azumi. Wani mutum ya samu matarsa sun yi wasa da ita, sai kuma hankalinsa sai da jikinsa, kamar da ke cikin muwadda Maliki. Da hankalinsa ya dawo jikinsa sai ce da matarsa, je ki tambayan mana matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya abin yake. Da ta tashi sai ta zo gurin Ummu Salama, ta ce Ummu Salama ta ce ni mijina ne, sai ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Tambaye ta ce ai da ma'aikin Allah muna haka, muna yin haka. Da ta komo gida sai ta gaya mijin, ta ce ai na je na tambayi matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama, ta ce su ma suna yin haka, manzan Allah yana wasa da su, yana azumi. Ita ke ni yanzu kin ba tsorata ni, manzan Allah daban mu daban, ko ma ki sake tambaya. Ta kuma komawa ta tambaye shi, ta ce kaza ne, ga abin da muke yi ko ga abin da muka yi, ya hukuncin abin yake. Ummu Salama ta ce da ita, na gaya miki ni da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama muna yi. Da abin da ya ƙi ya ci tira, manzo Allah ga tana kaiwa da kace ke wai me samu matan nan ne? Ta ce ai kaji da ita da mijinta ne suka yi wasa da azumi, to bata ji daɗi ba, shi ma bai ji daɗi ba, suka aiko suna fatawa. Na gaya musu na ce muna yi da kai, na kuma gaya musu na biyu. Ita ce ki gaya mata, in ji ma'aikin Allah, ni ɗin nan na yi, kuma na fi kowa tsoron Allah, na fi kowa sanin Allah. Ran annabi ya ɓaci. To kaga nan mashru'iyar kwanciya da iyali kafin gari ya waye ko wasa da su ko da wani abu ba matsala bane. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar da ke cikin muwadda da hayo na cikin muwadda Maliki, Abdullahi dan wato ainihin dan uwanta jika ne a gurinta ko ɗa ne a gurinta, ɗa ko jika, na manta ɗayan biyu. Sai zo da matarsa, sai matar ta zauna a nan, sai shi ya zauna a nan ana azumi. Ta ce ya naga ka zauna a nan, ita ta zauna a nan. Ce ai azumi muke yi. Ce ai ma'aikin Allah yana zama ba wani abu matsala bane, ku zo ku zaman ku. To ya tabbata ba matsala, ba matsala. Amma ina da jaddadawa, yaro sabon washi irin auren nan da ba na son sa, na ce ba na son sa a Sha'aban ko saura wata. Kai akwai wanda ya ce da ni, wanda fa suka sha ya fi wanda suka yi daidai. Azumin da suka karya suna ango da amaryan nan ya fi azumin da suka yi yawa. Allah ka gafarta musu. To Malam Ibn Hazmin Allah ya ji kansa da gafara, sai ya ce ai mustahabbi ne ma mutum ya ringa wasa da iyalinsa da azumi. Ka san malam kuma
yace shi mustahabbi ne ma abun so ne, amma dai lalle idan ka san soja maganin kansa, ka san ba za ka iya jurewa kada kwanta da iyali bayan an gama sahur, alfijir ya keto ka da daga masallaci, to te can kai can, ko tana sama kana ƙasa. Amma in ka san ba ka da matsala to ba matsalar, Allah ka taimake mu. Ina ga lokaci ba zai ba mu dama mu shiga cikin masu ɓata azumin ba sai gobe, idan Allah ya kai mu gobe kai tsaye kafin a fara azumi sai mu ji me ke karya azumin me ke ɓata shi. Na sannan na manta ban magana ba, wannan fa da azumin farilla ake faɗa, amma azumin nafila ku yi harka kun gwada maku karya kayan ku, ran ku cigaba da kayan ku, litinin da alhamis ta maki azumin, kai ma ka maki azumin, duk ɗaya ne, gwara ma ku maki azumin da azumin. Na to Allah saka da alheri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.